MCP Kowa on the beat. MCP zaman duniya iyawa da karka zauna a san maka idan ka nema fa za ka samu to karka zauna cikin daka muna ta nema muna ta samu ilahu shi ke da ɗaukaka ashe madiba ya kai zuma cika ta babu da sallama mu bar su mata da daure leshe gidan biki si ta airi da damana ne idan ka duba samaniya kaga hadari lokaci za ya zo gare ka ka dai kasance cikin shiri ina da zancen da zan faɗi sarakuna ke da yin naɗi mu tashi mu ma mu zage dantse da duniya mu yi hatara kar ta sanya kamanta Allah ko za ta sanya kayan bara ashe komai lokaci gare shi cikin hakan gamu mun cira a yanzu in har na rera waka ta ko'ina aitin kira abinda duk rabbi ne ya tsara ka bar shi karkai ya hassada a yanzu na lura ba dauri na dangato sai da ɗan bida ashe akwai matsala ka fada cikin ruwa in akwai kada kamar akuyar da ke a daji da kunnuwa ta jiyo cida ka dubi girma na ɗan kunama amma da tsoron shi ne yake idan ta harbai ya dinga kuwa ka je ka duba hakan take idan ka duba giwa a daji a gunta zaki sarki yake da ni da ku za ni samu jone a ko'ina kan kuzan dake ina masu ya gida da daji silar ku sai karuwa nike kunu da kauna gare ni tabbas abun kuni godiya nake cikin mawaka ina alayi MCP dan karami yake ina tunawa da zan